Malamai ba sa yi wa 'yan fim adalci, in ji Sheikh Nur Khalid. An sake yin rashi a Kannywood. In sun zo sun yabi annabi, ku ce ba su da sun yi shirka. In sun ce inda rabbana, ku ce sun yi shirka. Kenan su ba su da mafita, su iskance ba mafita bace a wajenku, su addinance ba mafita bace a wajenku. Sai dai kawai dole dai kun tsane su ko ta ina su 'yan wuta ne. To fa, fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Nur Khalid, wanda ake lakabi da Digital Imam, yau ya sauka akan malaman addini waɗanda ya ce suna matsawa 'yan fim sun hana su sakat a rayuwa. Sheikh Nur Khalid dai ya nuna fusatarsa a fili akan yadda wasu malamai suke takurawa 'yan Kannywood. Duk abin da ɗan Kannywood ya yi a gurin malaman to ba daidai ya yi ba. Nur Khalid ya ce sam wannan ba rayuwa ba ce, ba kuma adalci ba ne. To za mu iya cewa dai kwana biyu ba a ji ɗurar wannan malami ba, wato Sheikh Nur Khalid, wanda a baya an sha jin maganganu da cece-kuce a kansa iri daban-daban. Kusan duk abubuwan da suke faruwa musamman a Najeriya, Sheikh Nur Khalid yana ɗaya daga cikin malaman da suke fitowa su yi magana, amma kuma kwana biyu ya yi shiru kamar baya nan. Sai a wannan karan da ya fito yin magana akan 'yan fim da malamai. Idan za ku iya tunawa 'yan kwanakin nan kafin shigowar hatsaniyar Hamisu Breaker da Rakiya Musa, an yi cece-kuce sosai akan jarumi Ali Nuhu akan waƙar nan da ya ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shigowar maganar Breaker da Rakiya ita ce ta sa aka manta da wacce magana ta Ali Nuhu, domin ko malamai da dama sun yi magana akan wannan waka ta yaban Annabi wadda Ali Nuhu ya bidiyonta. To shi dai Ali Nuhu ya sai wannan wakar ne a gurin matashin mawaƙin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Aliyu Haidar. Wakar da Aliyu Haidar yake cewa: Wa zai baka bayan Annabi diriririri, dafa inka ya Annabi diriririri, jalabinka ya Annabi diriririri. To akan wannan waka ne dai ta wa zai baka bayan Annabi, malamai suka bude shafin tattaunawa, inda yawancin malaman izala suka ce sam wannan magana ba daidai ba ce, inda suka ce sam mutum ba zai faɗi wannan magana ba, cewa wa zai baka bayan Annabi. Inda su kuma yawancin malaman Tijjaniya suka ce ai ko wannan magana daidai ne, a zaune kuma take daram dam, tabbas babu wanda zai baka bayan Annabi. Don haka Ali Nuhu da ya hau wakar ya bidonta da kuma shi wanda ya rera wakar wato Aliyu Haidar, babu wanda ya kuskure a cikinsu, kowa daidai ya yi a fahimtar malaman Tijjaniya. To shi dai irin wannan abin zan iya cewa ba sabon abu bane, domin ko ya sha faruwa tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala, kuma mafi akasari an fi taso da maganar akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bari dai ku ji saƙon da Sheikh Nur Khalid ya aika wa malamai waɗanda yake cewa sun takura wa 'yan fim sun hana su sakat. Kun matsa musu da yawa. In sun je sun haɗe da 'yan Nollywood sun yi tsiraici, ku ce ba su da kunya, sun zama 'yan iska. In sun zo sun yabi annabi, ku ce ba su da sun yi shirka. In sun ce inda rabbana, ku ce sun yi shirka. Kenan su ba su da mafita, su iskance ba mafita bace a wajenku, su addinance ba mafita bace a wajenku. Sai dai kawai dole dai kun tsane su ko ta ina su 'yan wuta ne. Allah fa yana son su, bayin Allah ne. Idan kun ga sun yi ba daidai ba, in dai kuna ƙaunar Allah, ai sai ku kira su ku ce to kun yabi annabi amma kun yi kuskure, san annabi ya sa kuka yi, saboda haka yanzu ga yanda za ku yi, ku je ku canja, maimakon wannan ku je ku ce kaza. Idan kuka yaka ba ku taimake su ba, ku gane fa sun kai matsayin da ana zawarcinsu a wata duniyar. Ni tun farkon maganan fitowar 'yan fim na ce ba kyamata su ya kamata a yi ba.
a neme su a kusance su a ba su manhaja da ake so su tafi a kai, domin zamanin fim ɗin ake ciki. Ni na san lokacin da idan aka ce wannan ya shiga fim to kamar a yanzu ne a ce wane ya yi ridda. To sai aka zo sai ga fim ɗin ya fara shigowa gidajen mutane, to yau sai ga shi babu mutumin da ya isa ya zama mutum sai in akwai fim a aljihun shi. Ba shi ne android ɗin nan ba ko? Idan kai baka kallo ɗanka yana kallo, in ɗanka baya kallo ‘yarka tana kallo, in ita ba ta kallo matarka tana kallo. Yaron da bai iya magana sosai ba ya san sunan wasu 'yan fim ɗin, ba haka ba ne? To kaji to kuma kai ya aka yi ma ka gane abin da suka faɗa ko ka ji abin da suka faɗa, kaga sai da ka kalla. Ashe kenan tunda har za ka iya zaunawa ka kalla har ka fahimci abin da suke ciki, to abin da ya kamata shine ka ba su uzuri, ka gane cewa suna da amfani, ka ja su ka karantar da su domin su amfanar da al'umma. Ni abin da nake ganin ya kamata a yi kenan. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma an sake samun rashi a masana'antar Kannywood, wanda Allah ya karɓi ran fitaccen mai ɗaukar hoto a masana'antar, wato Sir SB Photography. To ita dai harkar fim a duk duniya ta kunshi rukunin mutane guda biyu, waɗanda ake gani a TV da kuma waɗanda ba a gani a TV. Waɗanda ake gani a TV su ne suke fitowa su taka rawa a matsayin jarumai, su kuma rukunin waɗanda ba a gani su ne suke shirya komai kafin fim ya kammala. Wato dai su jaruman da ake gani a TV suna taka rawa ne da bazar waɗanda ba a gani, domin idan babu su waɗannan rukunin da ba a gani to kwata-kwata ma babu fim. Daga cikin rukunin 'yan fim waɗanda ba a gani a TV akwai mai bada umarni, akwai mai shiryawa, akwai mai rubutawa, akwai mai yi wa jarumai kwalliya, akwai mai bada kayan sawa, akwai mai haɗa hoto wato editor, akwai kuma wanda shi a gurin ɗaukar fim hotuna kawai yake ɗauka, waɗanda ake fara wallafawa a shafukan sadarwa domin a tallata fim, waɗanda a turanci ake kira still pictures. To shi dai wannan bawan Allah da ya riga mu gidan gaskiya, wato Sir SB Photography, shi mai ɗaukar hoto ne a lokacin da ake ɗaukar fim. Fitaccen wani mai ɗaukan hoton a masana'antar ta Kannywood, wato Kebadash, shi ne ya fara wallafa labarin wannan mutuwa ta Sir SB Photography, wanda daga nan mutane suka ta yi masa addu'o'i na neman rahamar Ubangiji. Yanzu kuma ga kaɗan daga gurin jana'izar wannan bawan Allah, wanda Allah ya karɓe shi a cikin wannan wata na azumin Ramadan. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini. Kashful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu bukata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai bukata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata. Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje, Tipa Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadon Malale, Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.